mata ta arniya ce kuma ko arniya oga ce daga cikin arna ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta dan bi tana cikin shugabannin arna pastor ta pastor haka Qur'ani ya magana jagorora na kahirci Allah ya ce a kashe su jama'a in an ce wance pastor ta me matsayin ta jagora in an ce liman me matsayin shi jagora to jagororin kahirci Allah ya ce a kashe su ba irin ahlul kitabin da Allah ya ce a aura bane ita matan tunubu sannan kuna ganin wanda ya gagara musuluntar da diyani da mata ta shekara shekaru a ce ko muslim muslim tikan ne